shahuda a bari suna mun zam hanta da jini ba za mu rabe ba. shahuda ina son ka mun zam hanta da jini ba za mu rabe ba. Soyayya halitta ne shahuda ga ta cikin raina zaune shahuda soyayya dacewa ne shahuda na rike ki amana ne ya shahuda ina son ka mun zam hanta da jini ba za mu rabe ba. zuciya yau tana ta zama shahuda soyayyar ka ta kiɗima shahuda kai ne za ka fara dama shahuda gare da kai take hidima ni shahuda a bari suna mun zam hanta da jini ba za mu rabe ba. kyakkyawa a bari suna shahuda kin canza tunani na shahuda ke ce mai kawata kallo na shahuda doguwa fara mai kyawun idanu shahuda ina son ka mun zam hanta da jini ba za mu rabe ba. shahuda a bari suna mun zam hanta da jini ba za mu rabe ba. Farcin kalilin daɗi har ka sa na numfasa kai ne mun sani nishaɗi musamman filin wasa kai kaɗai nake wasu buɗe soyayya ta zo amsa kar da ka ce a'a da shahuda a bari suna mun zam hanta da jini ba za mu rabe ba. mai damara mai sabon shiri zan tafi a bikin yin oziri